wata take da girma wanda kowane mutum yana neman wanda zai rage masa kayan nauyinsa na laifuka. Allah ya yi mana. Kuma gashi Allah ya ba mu dama yawan istighfari, yawan salatin annabi, da yawan la ilaha illallah, da yawan sadaka, da yawan taimako. Sai a lokacin sai Allah ya gaya wa shi wanda ya kawo ƙara, ya ce masa dubi samanka ga aljanna a sama. Sai ya daga kansa sai ya ga aljanna wato wani gari ne wanda aka gina shi da azurfa. Garin an gina shi da azurfa, ga wasu gidaje kuma manya-manya irin gidajen sarauta an gina su da zinare. Fentinsu ko tayasinsu shi kuma na lulu ne. Sai ce ka ya ubangiji, wannan gidan wani annabi ne, ko in ce gidan wani siddiqi ne, ko in ce gidan wani shahidi ne. Sai Allah madaukakin sarki ce ai wannan gida ne wanda sai ya biya, sai wanda ya biya shi ne zai shiga wannan gida. Sai ya ubangiji wa yake da abin da zai biya wannan gida? Sai ya ce ai kai kake da shi. Sai ce ni ya ubangiji ce kware kuwa. Sai menene abin biyan? Sai ya ce ka yafe ma dan uwanka. In ka yafe masa shi ne sadakin wannan gida. Ya ce ya ubangiji na yafe masa. Ya ce na yafe. Sai Allah ya ce to ka kama hannun dan uwan ku je ku shiga aljanna, an ba ku. Ku kaga amfanin yafiya kenan. A lahira ma ta yi amfani balle a duniya. Da haka yafiya yana da kyau. Allah yana son mutum da yafiya. Manzo Allah da ya karanta aka wannan hadisin sai ya tsaye manzo Allah da ya wannan bayani sai ya kara aya ce ai Allah ya ce wattaqullaha wa aslihu zata bainakum. To da haka abuwa abu ne wanda yake da kyau. Mu rika junan mu rika yafe wa junan mu, mu rika wa junan mu abuwa. Mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda idan aka masa sharri sai ya saka da alkhairi. Ba manzo Allah shi da aka masa sharri ba da sharri yake sakawa ba. Idan aka masa sharri sakawa yake da alkhairi. Manzo Allah da ya biya ne. Mutum yana cutar da manzon Allah amma manzon Allah yana masa addu'a Allah shi ya shi. Kaga wannan shine halin girma, halin yafiya. Kafiran Makka so kore shi a Makka, shirkai suka hana shi zama Makka ya koma Madina. Da ya dawo Allah ya bashi garin ya yadda ya ga dama sai ya zo gobar Kaaba bayan da aka yi fito Makka kenan. Sai ya ku mutanen Makka ya kuke zamanin zan muku. Suka ce zumunta ya ma'aikin Allah. Wallahi Allah ya fifita ka akan al-qurba ya Rasulullah. Wallahi laqad barakallahu alaina. Wallahi Allah ya fifita ka akan. Ta ce to na yafe. Da suna zamanin zai ce a kakkashe su ko wani abu mai kama da gaskiya na yafe. Irin wannan yafe ya kamata mu koya na manzon Allah. Haka yafiya abu ne mai kyau. Kaga wannan ya je lahira kayan kyawun ayyukan sun kare. Wani ya kawo kayan wajen Ubangiji, shi wancan da aka ce kayan alherin ya kare sai ce to shi a rago mummunan alabta a wancan. Sai Allah ya faɗe da su. Aka fa zakir da yin da zikira da kowane mutum. A can lahiran ma sai Allah ya faɗe shi da wannan mutum. Ya nuna masa wannan aljanna soyar da ke ciki, ya ce kuma ta sayarwa shi. Allah ta kuma shi ne ya mallaki abin da zai saya ɗin. Da ya abu shi ne yafiya. Allah ya zarta mu da yafe wa junanmu, barka mu da Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki sai shi gaba da gaya mana sifofin mu'mini na gaskiya. Bayan mutum ya bi Allah, taqullaha wa tazawwadu wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minina. Ku bi Allah, bi manzon sa in je ku mu'mini. To sai Allah ya karanta mana sifofin mu'mini din. Sai ce innamal mu'minuna alladhina idza zikra Allah wajilat qulubuhum. Su mu'minai su ne waɗanda iyakan mumini na gaskiya, mumini na kirki shine wanda idan aka tuna masa Allah. Misali, mutum yana wani zalunci ko ya yi niyya zai aikata wani albasha ko wani mugun abu sai ka ce za'a wani ka ci tsoron Allah fa. To daga ya gaya masa kai firgita ya daina, to wannan yana cikin muminai. Innamar mu'minal ladina iyaka su ne su ne alladina waɗanda za su kira Allah in aka tuna musu Allah. Kamar yadda Allah ke faɗa a wani waje yana cewa su mu'minai su ne waɗanda walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Su
su ne wanda idan suka aikata mummunan abu sai suna kai Allah su nemi gafararsa. Mutum bai sai ce ba zai laifi ba, dolensa ne ya yi laifi saboda shi ba annabi ba ne. Annabi ne kawai masumi, annabawa ne kawai masumai, su ne Allah ya kare su ba za su yi laifi. Amma duk wanda ba annabi ba sai dai yin waliyi ne su ko mahbubai ne, Allah ya kiyaye su. Amma bada daukan da waɗannan sai mala'iku wanda su yana la ya suna Allah ma amarahum wa yaquluna ma yu'maru. Amma bada waɗannan sigobi annabawa da waliyai da mala'iku, to duk wanda ka sani yana yin laifi, ko ya sani ko bai sani. In ma yace ba ya laifi to ya yi laifi mai girma. Allah sai ya kawo mana magani sai kai amfani da wannan magani shine yawan istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Idan za ka kira wajen kulubu su ne idan aka ambata musu Allah ko aka tuna musu Allah aka ce su ji tsoron Allah sun yi niyyar aka wani mugun abu sai zuciyarsu ya ji tsoro su fara rawa cikin su ya fara karkarwa saboda an tuna musu Allah saboda tsoron Allah wajen kulubu. Wai za su yi alayhim wa ayatu idan aka karanta musu ayoyin Allah kuwa zadatuhum imanan sai su ƙara imani su ƙara gaskatawa akan gaskatawa su ƙara imani akan imani su. Wa ala rabbihim yatawakkaluna kuma suna dogara ne akan Allah ubangiji. Malamai suka ce malaman fiqh yawanci hada malaman hadisi suna hujja da wannan aya akan cewa wannan aya take gwada cewa akwai fifiko na imani, wani yana kan wani. Malamai suka ce imani ya kasu kashe-kashe. Akwai wadansu bayan Allah wanda imaninsu kullum gaba yake yi baya-baya, su ne annabawa. Kullum imaninsu gaba yake yi baya-baya. Akwai wadansu kuma bayan Allah wanda imaninsu a tsaye yake waje ɗaya, tabbatacce ne baya gaba baya-baya, su ne mala'iku. Akwai wadansu kuma imaninsu ya ƙaru da biyayya wa Allah ya tawaya da saba wa Allah, su ne sauran mu'minai sauran wannan. To kaga wannan yana gwada mana darajojin imani ke. Tunda Allah ya ce anan wa idza zikra alaihim ayatu zadatuhum imana. Ina karanta musu ayoyin Allah alqur'ani kenan to sai imanin su ya karu. Su kuma wannan mu'minai na gaskiya wa ala rabbihim yatawakkaluna suna dogaro da Allah, ba sa bukatar kowa, wato ba sa bukatar komai a wajen kowa. Su ne bukatar su Allah, Allah suka nufa ba su nufi kowa ba, da Allah suka fage ba su fage da kowa ba, a wajen Allah suke neman bukata ba sa neman bukata a wajen kowa, kuma su ne suka sani cewa duk abin da Allah ya ga dama shi ke yiwa, abin da bai so baya yiwa. Wa'innan su ne muminai na gaskiya, su ne suke dogaro da Allah, wannan shi ne dogaro da Allah na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da kowane mutum zai rika tawakkali irin na tsuntsu da Allah ya wadata da shi, da Allah ya azurta shi. Saboda tsuntsu bai taɓa tara abin da zai ci gobe ba, bai taɓa tara abin da zai ci gobe ba. A cikin muna koyi tawakkalin rumbun tsuntsu. To amma gari na wayewa zai fi cikin sa kakale zai dawo da yamma kuma cikin sa ya cika. Amma munan za ka mutum ko neman taimako ya tashi ba mu da abinci ba mu da yau wale na gobe. Misali, Allah ne ke bayarwa amma kuma Allah ya ajiye sababi. Dole ka tashi ka nema saboda shi kansa neman ibada, neman halal ibada, ciyarwa ibada ne kamar yadda bayani الذين يقيمون الصلاة وهم بالآخرة هم يوقنون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون سوموا من النبي هل يرسول ولا يكسبن تامن سوء الذين ولن يقيمون الصلاة suke tsaye da sallah. In an ce tsaye da sallah shi ne tun daga sarki, mutum mai sarki mai kyau, tun daga wankan janaba, sarkin bayan gida da tafi tsari, su tabbatar da shi kansa jikinsa a tsarkake sannan tufafinsa na da sarki,
sannan kuma inda zai yi sallan ya zama yana da tsarki. Tun daga nan sallah wato ake gyara sallah, kuma shi tsarki yana da mahimmancin gaske. Fitsari da aka rena shi, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin abin da yake sa a yi mutum azaba a cikin kabari. Misali, mutum ya zo inda zai fitsari, yana fitsarin ya dawo masa cikinsa, to kaga bai san inda fitsarin ya dawo ya fito a cikinsa ba. Dole ne za ka yi fitsari ka tabbatar da kana fitsarin inda ba zai dawo maka ba, kuma fitsarin ko a tsaye kake yi ka yi shi yadda ba zai dawo jikinka ba. Idan ka yi fitsari ko da tsugune ne, to ka tabbatar da cewa komai na fitsarin ya gama diga bayan ka yi sarki. Kada ka yi sarki ka tashi kuma fitsarin yana diga, to kaga an yi ba yi ba. Zalla sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo wucewa wajen wasu kaburbura guda biyu, sai ce waɗannan kaburburan ana azabtar da su, kuma abin da sake azabtar da su ba wani abu ne mai nauyi ba, abubuwa ne guda biyu. Ɗaya yana fitsari baya sarkakowa daga fitsarin je ibada, ɗaya kuma yana haɗa faɗa annani ne. Zalla sai yanka tankar dabino ya raba biyu, ya daura ɗaya kan kabari ɗaya, ya daura ɗaya rabin kan kabari ɗaya, sai za su samu sauƙin azaba matuƙar waɗannan ba su bushe ba. To kaga barin fitsari a jiki yana jawo azaban kabari, yawo haɗa tsakanin mutane yana jawo azaban kabari. Alladheena yuqimuna salata, su ne suke tsaye da sallah, su kyautata sarki, su kyautata alwala, sannan su yi sallah a kan lokaci, sannan kuma su yi sallah cikin jama'a. Inna salata kanat lil mu'minina kitaban mawquta. Kowane sallah da aka samu sa lokaci, akwai hikiman da yasa aka sa wannan lokacin. Idan ka guje wannan lokacin, to wannan farilla ya barka na yin sallah akan lokaci. Ita sallah farillai guda biyu ne ke tattare da ita, da farillan sallah ita kanta da kuma farillan lokacin. Ba wai sai lokacin da ka dama ka tashi da sallah ba, a lokacin da Allah ya umarni, to lokacin da sallah take tafiya, lokacin da ake kafin sallah. Sannan ko mutum ya shiga ruku'u da sujjada na sallah din, kuma ya zama yana da kushuri, akwai tsoron Allah tare da shi, isan sallah yake yi. Sannan kuma zai yi tayya a cikin sallah, ya yi salatin annabi a tayyarsa na karshe cikin sallah. Idan mutum ya haka, to hakika ya tsaye da sallah yadda Allah yake so a tsaye da ta. Allah ya ba mu ikon tsaye da sallah kamar yadda yake so, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita sallah ita ce imadul dini, ita ce kashin bayan addini. As-salatu imadul dini. Man aqamaha faqad aqamati, wa man tarakaha faqad hadamati. Wanda ya tsaye da sallah hakika ya tsaye da addini, wanda ya bar sallah wannan ya rushe addini, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sai mu kokari mu tsaye da sallan nan. Allah ya ce ita ce bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ita sallah. Kuma shi mai sallah duk lokacin da yake sallah ba yana gana da Allah wa gidansa ne. Al-musalli yunaji rabbahu. Dan mutum ya jare sallah ya ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. Yi shi rahmanir rahim, ya ce matirani abdi, bawa na ya kira mani. In ya ce ar-rahmanir rahim, sai ya ce bawa na ya yabe. In ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, sai ya ce bawa na ya yabe. In ya ce iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in, sai ce wannan tsakanina da bawa. Duk abin da bawa na ya ruka nan san bashi. To daga nan sai Allah ya koya mana abin da za mu roƙe shi ne shari'a. Babu abin da ya kai shari'a tsada, yasa Allah da kansa ya amsa mana. Naka wayannan su ne masu sai da sallah. Alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kuma su ne suke ciyar da abin da muka azurta su. Duk abin da Allah ya azurtar da kai, to kai kokari
ka ciyar da wani bawan Allah da shi. Dukiyar nan da Allah bai baka ba ya ba kai kaɗai ba ne, ya ba ka ne kai da bayansa. don Allah yana cewa manzala na cewa alkhalqu iyalullah, halittar Allah gabaki ɗaya iyalai ne na Allah, kuma Allah ya fi son wanda yake amfanar da iyalinsa. Daga dukiyar nan a jiya aka baka, kai ma za ka wayi gari ka mutu ka bar dukiyar. To don me ba za ka amfani a kuma annabi da ita ba, ba za ka amfani a kuma musulmi da ita ba. To kaga wannan yana cikin sifan muminai mutanen kirki, su ne wanda suke ciyarwa saboda Allah, abinda Allah ya azurta su da shi shi za su ciyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, yace ya Rasulullahi, da dinarin da kudin da zan ciyar da iyalina, da wanda zan ba da sadaka, da wanda zan ba da taimako, wanne ne ya fi? Abubuwa guda hudu ya tambaye manzo Allah. Manzo Allah ya ce duk dukiyar da ka ciyar da iyalanka ya fi kowane dukiya albarka. A duk lokacin da ka ciyar da iyalanka, to ka sani ba aikin manza kai ba, a aikin lada kai. Dan manzo Allah na cewa ma sadaka, mutum ya yi sadaka, yace mutum ya ajiye loma, ya sanya loma a bakin matarsa ma sadaka. To kaga idan ka nemo abincin ka mata gyara ko ka ci, to ka yi sadaka, kuma ka sanya haƙƙin da yake wuyanka, kuma ka sifatu da sifa ta mu'mini na kirki, inda sifar su ne alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, su ne suke sai da sallah akan lokaci, suka ruku, suka sujjada, kuma wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyar da abin da muka azurta su da shi, su ciyar da iyalansu da yake wajibi, kuma su fitar da zakka wanda yake wajibi, sannan su yi taimako da sadaka wanda yake mustahabbi ne, wannan ana so. Bai malamin na mun kuna Allah manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yace Allah yana da wasu malaiku guda biyu, kullum garin Allah ya waye, ɗaya daga cikin su addu'ar da yake yi yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ɗaya kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ɗaya yana cewa ya Allah duk wanda ya ciyar ka dawo masa da abin da ya ciyar ka ninninka masa. Ya gwada cewa ya Allah duk wanda ya rike ya yi rowa ya hana ya ba da sadaka, ya Allah ka lalata dukiyar. Ya sa ba a ake za ga yawanci kasuwanni ana gobara. A ɗan watannin nan garuruwan da suka yi gobaran kasuwa Allah ɗaya ya sanya kansu. Ba a fita zakka balle kuma sadaka ya biyo baya. To kaga wannan addu'ar mala'ikun ne ke faɗa masa. Tunda wannan yana cewa Allah duk wanda ya ciyar ka ninka masa, wanda kuma ce Allah duk wanda ya rike ya hana, Allah ka lalata dukiyar. Ya sa Allah ke kawo mutane na ukkuna kasuwanni, Allah ya kiyaye. Sannan har yanzu bayan abin da ya shafi sadaka, Allah da kansa ya ce kada ka bayar da sadaka ka cutar da wanda ka ba shi sadaka. Kuma idan za ka ba da sadaka, ka ba da mai kyau wanda kai ma ka baka za ka ba. Ba wai haka zo neman sadaka, ina neman taimako taimake ni, kaga mutum ya duba a cikinsa, in bai ga 5 ko 10 ko 20 ba, ya kyar da 50 ya bayar. Sai ya ga 10 wanda ta ji gam a cikinka, wanda ya yi shago ba za a karɓa, shi ne zai ɗauka sai ya bayar da sauri. Allah ya ce in za ka bayar ka bayar da mai kyau. In kuma ka san ka bayar za ka ci mutuncin mutum bayan ka ba shi ka masa gori, to gara ma kar ka ba shi ka gaya masa magana mai daɗi. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatbawwa alayhi. Allah ya ce ya wanda za ta tuqilu sadaqatukum bil manni wal adha. Ya ku da kuka imani kada ku lalata sadakan ku da guri da gori da kuma cutarwa. A ba mutum kun cika dawon mutane, wallahi mutane masu baran nan ka miƙa masa, ai gara ka ce Allah ya ba da sa'a a kan ka ba shi ka zage shi. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatbawwa alayhi. Sannan Allah ya ce idan za ka bayar ka ba da mai kyau. Yana cewa an fi komin tsinki ba ce ma ka tsinkin. Ka ba da mafi kyau daga cikin dukiyarka, ba wai da ciya ba. Amma yanzu yawanci al'ummar mu mun juya wannan aya, mutum sai dauko abin da ya fi lalacewa zai bayar.
ko abu za ka saya a wajen wajen kasuwa sai ce alaƙin dai sadaka ne wannan za ka saya ko mai arha amma in kai za ka yi amfani da shi ga mai kyau ka ga aka sa ayin kenan an sa ayin upside down abinda Allah ya ce ya yi wallazi ya anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardh wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wanda kai ma ya ba sai dai garbe da zaka ba sai ya zama dole bayan da zaka yi to kar ka yi haka in za ka bayar ka bada mai kyau tun da kai ma mai kyau kake so a baka inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban sannan sadaka idan ta fito daga hannun mai shi kafin ta je sai ta sauko wajen ubangiji tukunna wata rana sai Aisha za ta yi sadakar dabino sai ta fara shi biyu za ta bada rabi sai ta fesa masa turare sai manzon Allah ya ce Aisha wannan wani sabon ilimi kika samu kaga da manzon Allah ya ce mata bidiya ba ko ba ce koya mata a ta ga ya dace bai ce mata ya kika samu wannan bidiya ba ce mata ya kika samu wannan ilimi wani sabon ilimi kika samu mana ta ce ya ubangiji a ya Rasulullahi ai idan aka ba da sadaka kafin sauka hannun almajiri sai ya sauka hannun ubangiji to yana so abin da zan bayar ya sauka hannun ubangiji da kamshinsa to kaga idan za ka ba da kuɗi kai haka ka fesa masa turare ka kyauta amma idan abinci ne kar ka fesa yadda ba zai so ba yadda zai so to wannan sadaka kenan a cikin sifan mu'minai mutanen kirki alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم الله يتجلي أولئك هم المؤمنون حقا وإن من وكرت السبوع في السنة عندك فرقم آية لما كفارة إنما المؤمنون الذين ذكر الله وجل قلوبهم وتن daga cewa yas'alunaka an yaqal wa yaqal lillahi wa rasul taqullaha wa atu zata bainakum wa atiiu Allah wa rasul in kuntum mu'minina innama min alladhina yuzkiru Allah wa qulubuhum wa jazaa'at alayhim ayatu iman zalikum iman wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wannan duk su ne to Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan wadannan su ne mu'mini na gaskiya wanda suka sukuntu da waɗannan sifofi wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya ga wani sahabi sai kan sahabi sai sahabi ya ga waye gari sai ya sallallahu na waye gari ina mumini na gaskiya sai kai ka duba abin da kake faɗa nan duk abin da yake na gaskiya ne ai yana da evidence yana da dalili yana da hujja mene da hujjar cewa kai mumini na gaskiya ya ce hujja ta Rasulullahi shi ne wato zuciya ta ba ta son duniya ta guji duniya iya ni sannan kuma nakan hana kai na bacci da dare ma'ana yana kiyamun laifi sannan da rana kuma nakan zauna da kishin ruwa haka ma'ana yana kwana sallah wuni azumi ke sannan ga ina gani kamar ga Allah an yi kiyama ga al'arshin ubangiji nan kowa yana gani yan aljanna ga cikin aljanna suna ziyartar junansu Allah ya sa da mu yan wuta ga sama cikin wuta suna ta ihu a cikin wutar su Allah ya kiyaye mu sai ya ce lallai imanin kannan haka yake imanin kannan kai lallai kana da hakikanin imani da ka kula da wannan ka fahimta kuma ka kiyaye to haka ake son mutum ya zama Allah ya ce ulaika masu wata kira wannan sabobi umul mu'mina haqqa su ne mu'minai na gaskiya lahum darajatun suna da matsayoyi da yawa ma'ana kowane mutum da ka sani tun daga duniya nan Allah ya ce hum darajatun inda Allah tun daga duniya tilka walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd annabawa fi tausa kan wasu mursalai ma an fifita wasu akan wasu tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd mutane
su ma fi fito da wurin su akan wasu hum darajatun inda Allah shi ne Allah yake cewa da hum darajatun su waɗannan mu'mini na gaskiyan nan suna da matsayoyi hawa daraja mukami a cikin aljanna Allah ya sa da kowa da irin darajarsa aljannatai suna da ƙofofi guda 8 daga ƙasa aka hawa sama ya sa kullum manzo Allah ce za mu roƙi Allah aljanna mu roƙe shi a la'ilin dina take aljanna take makwabtaka da aljannan manzon Allah Allah ya ba mu isa albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su aljanna hawa ne na sama baya ganin na ƙasa saboda ya wuce shi amma na ƙasa yana hango na sama misali yin mutum aljanna ta ɗaya ce to yana hango aljanna ta ɗaya ta biyu da ta uku da ta huɗu na biyu yana hango na sama da shi na uku yana hango na sama da shi na huɗu yana hango na sama da shi na biyar haka na shida haka na bakwai haka amma na sama baya hango na ƙasa Manzala sallallahu alaihi wasallam yayi wannan bayani a cikin hadisi a rika cewa sai na Abubakar da sai na Umaru suna cikin wanda suke aljanna mafi ɗaukaka Allah ya samu da su lahum darajatun su wayannan mu na gaskiya suna da matsayi darajoji a aljanna in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da darajoji a cikin aljanna su wayannan azumi babu rayyan ƙofa ne ta musulmi masu yawan azumi ba wai azumin ramadana kawai ba a azumin nafila litinin da aka wannan daraja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk macen da ta kula da sallah akan lokaci sannan ta kula da haƙƙin mijinta sai wa mijinta biyayya bayan ka yi sallah ka yi azumin watan ramadana ka yi sallolin da guda 5 ta azumin watan ramadana ta kula da haƙƙin mijinta to wannan za ta shiga aljanna ta kowane koban nan kowace koba za ta shiga to kaga wannan gara asar mata ka yi wa za ka iya mata ya yi kokari a kula da haƙƙin miji shi miji yana da haƙƙi akan matarsa kamar yadda ita ma matar take da haƙƙoƙi akan mijinta kada ka ce Allah ya ce zai ba ta aljanna in tana maka biyayya ko kuma aljannan ta yana karkashin kafa ka sai za ka cutar da ita ka take aljanna a'a ai walahunna mithlu alladhi alayhinna yadda kake da haƙƙi a kanta ita ma tana da haƙƙi a kanka ba wai ya kara zuwa bane a tana da haƙƙi a kanka dole ne sauki haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura maka nata a wuyanka kafin ta ji daɗin yi maka biyayya kai ne za ka taimake ta matuƙar son da kake yi soyayya na gaskiya ne ba ai ba za ka so ta shiga wuta ba in dai son nata da kake na gaskiya ne kai ne za ka taimake ta yi maka biyayya ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنون لكارهون كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون وأنه بيان أكن يكن بدر يا رسول الله كما يبدأ جاهية تكي أو جربون غنيمة أيها كما حكى الله lokacin da Allah ya fitar da kai kamar aka raka rabbuka lokacin da Allah malaukakin sarki ya fito da kai daga Madina cikin iyalanka ya kawo ka wani daji Badar kamar aka raka rabbuka in bai fita daga gidanka ya fito da kai bil haqqi kuma ya fito da kai ne saboda gaskiya saboda a tabbatar da gaskiya a kuma ƙaryatar da ƙarya a rabe tsakanin gaskiya da ƙarya to da yakin Badar shine yakin da aka rabe tsakanin gaskiya da ƙarya a yakin Badar shine aka samu wannan dama kama aka raka rabbuka mun bai shiga da haka wa inna fariqan lokacin da za a fito din nan akwai wasu jama'a ba sa son fitowa wasu jama'a da cikin mu'minai ba sa son fitowa musamman lokacin da Allah ya ce kamar yadda bayanin ya zuwa gaba
za ta shaukai ta kone lakum kamar da muka bayani a karatunmu yakin Badar da aka fito su ba kafiran nan sun fito da cikakken shirin su ne sun fito da niyyar yaki dan sulke kawai da suke da shi sulke su sun fito da dawakai sun kai guda 100 dawakansu sun kai guda 100 amma musulmi dawakai guda 2 ko suka fito da shi raƙumai da suka fito da shi sun fito da raƙumai sun kai guda 700 musulmi kuma duk raƙuman da suka fito da shi ba su guda 70 ba makami kuma wancan kafiran makka sun fito da shirinsu da samarinsu da niyan yaƙi su ko musulmi ba su fito da niyan yaƙi ba iyaka makamin tafiya suka tare da shi ba makamin yaƙi ba sannan sulke da musulmi suke da shi ya wuce a kirga amma nasu suna da sulke wajen guda 600 wanda suke kan dawakan nan mutum 100 din nan dukkansu kowa yana da sulke ma'ana rigan yaƙi rigan karfe wanda idan aka saka mutum kawa za su shige shi to kaga fiye da rabinsu suna da wannan sulke ne wanda kuma an tsara ba zai shiga cikinsu ba kuma sun yi guziri sun fito da niyyar yaƙi su kuma musulmi bayan Allah ba su fito da niyyar yaƙi ba sun fito da niyyar su karɓe dukiyar da ke hannun Abu Sufyan da sai suna tare da layi waɗansu daga cikin mu da sun san yaƙi za a yi su ma da sun shirya sun fito mashi kuma Allah da yin da ya shirya akwai abin da ya shirya wa inna fariqan sai daga wani bangare daga cikin mu'minai da kare huna wallahi suna kin wannan fita da za a yi ko kuma wannan yaƙi da za a yi na Badar saboda tunaninsu ba su shirya ba sun manta shiri na Allah ne kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'iznillah wallahu ma'as sabirin يجادلونك بالحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون يجادلونك بالحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون يجادلونك بالحق ya Rasulullahi kamar yadda muka fito da kai din nan daga garinka haka kuma suke so su yi jayayya da kai akan gaskiya na wannan jihadi da za a yi jihadi na bil haqqi suna jayayya da kai a cikin gaskiya ba da ma ta bayyana bayan ya bayyana musu cewa ga mutuwa nan kuru-kuru tana jin su ne zuwa ga mutuwa in ba haka ba mutuwa mutum ne fa dubu ba 50 mutum 950 za su yi yaƙi da mutum 313 wa'in can 950 din nan kowa yana da cikakken shiri ya fito yaƙi wa'in 300 nan da shawarar nan ba shirya wa yaƙi ba ai daga wato ƙarfin ba iri ɗaya ba ne ƙarfin ba zai zo ɗaya ba da haka dole su tsorata dole su ji tsoro idan yi zaka bilhaƙi ya Rasulullah suna jayayya da ke a kan gaskiya kama aka yi daga rabu ɗayan bai suka bilhaƙi kamar yadda muka fito da kai daga gidanka saboda tabbatar da gaskiya haka kuma su suke jayayya da kai a cikin gaskiya idan yi zaka bilhaƙi ba da ma ta bayyana bayan ya bayyana musu a fili annama isabu ne yin mauti ana jan su ne zuwa ga mutuwa ga mutuwa nan suna ganin sababin mutuwa hakika idan suka yi karo da su za su mutu wahum yanzuruna alhali suna gani ga mutuwar nan kuru-kuru suna ganin ta da su tunda wayannan suna da cikakken shiri suna da yawa su kuma ba su da cikakken shiri ko ba su da yawa وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. وإذا يجب الله إلى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم يريد الله أن يحق الحق وبكلمته ويقطع دابر الكافرين. ألا ربك سركي
ya ci gaba da mana bayanin wannan yakin Badar yadda ya kasance. Sai ya yi hukumar lahu ila ta'ifatain. Ai Allah ya riga ya yi maka alƙawari ya Rasulullahi. Ka tuna lokacin da Allah ya maka alƙawarin nan. Ila ta'ifatain ɗaya daga cikin ɓangarori guda biyu. Wai ya yi hukumar lahu. Hakika Allah ya yi muku alƙawari. Ila ta'ifatain dole ne za ku yi karo da ɓangare ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda biyu. Ɓangare na farko su ne ɓangaren da aka fito domin su. An fito ne domin a samu wannan fatake wanda suka fito kasuwa daga Sham mutum 40 nan da haɗa Abu Sufyana. Su ne aka fito domin su kuma su musulmi sahabbai suka fi so su haɗu da su. Ɗaifa na farko ke. Ɗaifa ta biyu su ne waɗancan kafirai da suka fito da shirin yaƙi mutum 950 da cikakken shiri na yaƙi. Ida ɗaifa ta yi. Wani ya dukkan lawo koyin su da lokacin da Allah ya muku alƙawari. Ida ɗaifa ta yi cewa lallai kan wajibi ne za ku haɗu ɗaya daga cikin ɓangarori guda biyu. Ko dai wanda kuka fito domin su wanda suke tare da dukiya ko kuma wanda suke tare da kayan yaƙi wanda suka fito su yaƙi. Wajibi ne ku haɗu da ɗaya. Wani ya dukkan lawo ida ɗaifa ta yi. أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم أما burin da kuke yi abin da kuke so shi ne ku haɗu da karaktan nan na dukiya kwataken nan na kasuwa wanda kuka fito domin su kuka fi so ku haɗu da su da wadda an na gaira za ta shauka ba wanda suke da cikakken shiri na yaƙi ba da makaman yaƙi ba wanda suke da cikakken makaman yaƙi ba kun fi so kwayo da wanda suke da dukiya a tattare su wata wakuna an na gairar za ta shaukai da kudu lakum shi kuma Allah ya fi so kwayo da waɗannan wanda ya yi niyya kwayo nan kuma da su ɗin za ku haɗu su ne wanda suka fito da niyyar yaƙi shi Allah yake so kwayo da su ko kuma kuna so kwayo da wanda kuka fito domin su don ku samu dukiyoyinku wai da yi kuma layar طائفتين أنها لكم وتدون أن غير ذلك تكون لكم. يريد الله أن يحق الحق بكلماته. الله هنا سوء يتبت تزكية كلمة وأن كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه كلمة تزكية الله هنا سوء يتبت يحق الحق وتودون أن غير ذلك تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. saboda yanke ba ƙashin bayan kafirci kuma haka yi a badar ɗin da aka haɗu a su wayancan mutum 50,000 nan da suka fito da shirin yaƙi su kuma waɗannan 314 da suka fito da niyyar yaƙi ba annabi sallallahu alaihi wasallam ta addu'a kamar yadda bayanin zai zuwa gaba da suka haɗu sai da su wayannan mutum 313 nan sai da suka kashe mutum 70 manya-manya kafiran Makka suka kashe sannan aka mutum 70 manya-manya aka daure amma wanda suka yi shahada musulmi mutum 10 wanda suka yi shahada haka Allah ya yi hikar haka wa yubtil al-batila wa tawtuna na ghayra shawkati takun lakum wa yuridu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi ويبقى دابر الكافرين الله يا يا كان saboda yanke bayan kafirci ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون الله يا هكذا saboda ya tabbatar da gaskiya ne ويحق الحق ويبطل الباطل كما يلالا تكريا جاء الحق وذهب الباطل إن الباطل كان زهوقا gaskiya ita ce gaskiya Allah ya yi don ya tabbatar da ita ne kuma yadda maulan mu shehu kullum yake faɗa yana cewa idan aka ce gaskiya Allah shi ne alhaqqu addininsa alhaqqu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alhaqqu alqur'ani alhaqqu da haka duk wata gaskiya ta saba wa wayannan abubuwa guda hudu to ƙarya ne
saboda shi Allah zalika bi anna Allah huwa al-haqq wala yadinuna dinal haqq al-qur'ani musulunci kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala muhammadin wa huwa al-haqq sannan al-qur'ani Allah yana cewa yana cewa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal alqur'ani nan gaskiya ne da gaskiya muka saukar da shi kuma da gaskiya ya sauka da haka Allah gaskiya al-haqqu addinin musulunci gaskiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya alqur'ani gaskiya da haka duk wanda ya saba waɗannan guda hudu to abin da ya kawo shi ne ƙarya abin da suka faɗa shi ne gaskiya lihirkar haƙa Allah ya yi haka ne saboda tabbatar da gaskiya gaskiya wa yubdil al-batila saboda lalata ƙarya da ko da ƙarya ƙarya ne walau ya musulmuna kuma ko da musulmai ba sa so su ne mushrikai kenan Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta haka abada albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya kare mu daga binta har abada albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah za mu dakata nan wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa wanda muka kuskure Allah ya mana gafara albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mana rahama cikin wannan wata Allah ya mana gafara cikin wannan wata Allah ya danta wuyayen cikin wanda yake yanta cikin wannan wata albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau ma Allah ya kara masa lafiya albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya biya mana bukatun mu gaba daya da bukatun wanda muke yi musu addu'a Allah ya biya mana baki da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق الانزال العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم